IA Daddy Automobile Nigeria Limited Carpenting and Panel Beating ƙwararru ne wajen maida muku da motocinku galla-galla. Kama daga fentin su har izuwa upgrading ɗin kowace irin mota da kuke da ita. IA Daddy Automobile Nigeria Limited muna da kyakkyawar mu'amala ga kwastomanmu da ke faɗin Najeriya. IA Daddy Automobile muna da sauƙi wajen aikinmu da inganci da rahusa. Me ya rage muku al'umma? Mu garzaya IA Daddy Automobile Nigeria Limited da ke adireshinmu number 11 Kwakwaci Katsina Road behind Police Barrack. Ko ku kira mu ta lambar waya ita ma kamar haka. Ko kuma ku tura mana saƙo ta email address ɗinmu kamar haka. IA Daddy Automobile Nigeria Limited muna maraba da kwastomanmu. Domin sigara man da mota ta zama sabuwa. Idan suka yi fenti na motar. Sunana IA Daddy Nigeria Limited da ke kamfanin gyare-gyaren motoci da fenti da upgrading dukkan wani nau'in mota a Nigeria gabaɗaya. Ina muku albishir. Muna yin upgrading na dukkan nau'in kowace irin mota ce. IA Daddy Automobile Nigeria Limited mun kware wajen sarrafa mota daga tsohuwa mun maidaita mai yayi ta zamani abin nan da ake kira pimp my ride kai dai mazakar za ka hawo mota ka abin hauka IA Daddy Automobile Nigeria Limited anan ne kadai za mu iya maka fenti irin na zamani sannan a maka panel beating a sarrafa maka mota ka ji ka linkaya kana tafiya tamkar da jirgin sama IA Daddy Automobile Nigeria Limited gangariya mu ne na daya wajen sarrafa mota ta koma ta zamani da ta yayi. Cin kazamin banzan kaina gwara na rage zafi da wannan haddan saurayin na san ko babu komai na bi saban jini tunda yazo gidan nan ya tafi da tunani na gashi yanzu ina nema in kasa sarrafa kaina akan shi to menene ma dan mun yi tarayya da juna na ga dai mijin nan nawa yayi laushi da yawa kuma shi yanzu damuwar sa kudi ne kawai ba ni ba amma kuma wata damuwa ta guda daya ce kada na je manas da wannan maganar hadakar ta mu ya tona min asiri ke duniya na gaji ina so in huta to ina so in ke kaga shi sai ko
yanzu ka san me za a yi tashi ka shiga ciki ka samu jin mai ka ci wata hada maka ruwan wanka Malam Nas Okay dadi Bismillah domin na san kana bukatar abin mai sanyi Na gode sosai taso ka nemi riga wuri taso ka zauna mana ai me kamata gimbiya tana zaune ni ma na zauna ba saboda sai in jawo kaina duka a'a babu wannan magana ai ni umurce ka da ka zauna mana shikenan gaskiya Nas Allah ya yi maka baiwa ni ko cire baiwa nake da ita wanda ni kaina ban san da ita ba kawai dai gani nayi ka cika duk wata kamala ta jarumai masu lafiya wuriya nake amma duk wannan kyawun na da yake fada da banza ne saboda bani da wanda na aji kuma babu wanda ya aje ni to shikenan ba damuwa zan zo ɗakin ka in same ka wataƙila ma an jima domin akwai wani sirri da nake so mu tattauna ni da kai aiki na kuma shikenan ba damuwa ina maraba da ke Allah ya kawo ki kana matukar birge ni Nas na gode ni ma kina birge ni shi yasa nake daga darajar ki a idan matan duniya shikenan kai mutumi na gaba ɗaya ban san kana da tunani ba yanzu kaga a banza miliyan ɗaya ta fada ta shigo ta yadda wayannan suka shigo haka wayansu lalitotin su ma za su ƙara shigowa da yaddan Maidu jalla wa'ala na ga alama aka tafi a haka lissafi na yanzu ɗaya ne kawai ya za a yi na samu ƙatuwar mota na siya yanzu kana nufin wani mila ɗin kenan da ƙiri to yanzu me na nuna ma wai Alati na nuna ma miliyan ɗaya ta sauka. Eh, ni idanuwan ne kawai amma karanta wata ne ɗan mun wahala. Kai da kayi primary, kayi secondary, matsalar ka kawai. Allah shi kake zuwa a kawai. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai mota. Mota ya kamata na samu ta matasa. Na siya, na fara hawa. Da iya motar ne kaɗai. Iya jan hankalin Zinatu kuma duk wannan fafutukan da ake baka san dan Zinatun ake ba a dan ita ne wallahi ni duk abin da zan faɗa ta wata ƙare ina da lissafi fiye da yadda ba ka zata na sani amma ga yamin yanzu me kake so a yi yanzu abin yi shi ne duk lokacin da aka ce an kai wayansu yan kwanaki dan ka fito ka sai mariyar su ba za su tayar da na baka ba in sai ka tayar da na baka shi kansa da ku tsin zai ba da shaida ya ce ai tari kake yi kai ni fa ko na rantse ma da Allah ko me zan iya yi in zan samu kuɗi ni kawai in samu kuɗi ai ni ba da karan gidan gora ba je a rufe ni sai an mi komin abinci ni dai ba komai ba wallahi to me bambanci idan aka kama ka kana shaye-shaye ɗauri ne idan aka kama kama ka da dil din kuɗi ma duk ɗauri ne duk ɗaya ne ba gwanda ba ka ci kuɗin ba ka san kuɗi ka ci a wannan daban shaye-shayen alƙali mai adalci da zai iya cewa ai ma bulala ai kabbara a ci kaka ba abin da kake sha ba dai abin da kake sha sai an ɗaure ka ba sai an kama ka da ita ba waye zai ganka kana shan wannan abubuwan ya ce ma wai ai ma bulala me za a bulala
ba sai an kama ka da ita ba abu ne da nake sa ta in ci ta da amma ana ganin ta akan ka kana magana kowa ya san akwai ta ke duniya ne da wannan dan wannan ke duniya ke duniya ke duniya suke jikin ki nan normal ba wani matsala kin gane ai akwai matsala a'a matsala kuma matsalar me akwai matsala mana Lu, ki kwantar da hankalinki. Baki da wani matsala. Kuma wace matsala ce wadda ba zan iya miki maganin ta ba? A wajenka ai ba ka dauke shi wata matsala ba, amma a wajena da matsala because za ta iya taba min fishin karatu na. Hamra baby, fishin karatu ne da kirkiri da kike kina son wai kina tunanin ko carry over. Eh mana dole ai exams ya gabato kuma gashi. It's not fair, it's not fair. Baki da matsala. Ki yadda da ni believe me, mu ne makarantar ki. In ce kike ya dauko miki wani ma kawai yaje zana miki kina gida kuma ki ci a kawo miki kwalin mafa baki da matsala baki san soyayyen mu a cikin makarantar bane I'm sure na baki da problem anya ni da tabbatar miki I'm sure baki da matsala eh abura baby buje ka tada hankalinki ko mata adan gari Da alamun jami'a ta fara ratsa jikinki har kin manta da danshin miyan kuka kin manta sanda aka kawo ki a yamatse a cikin kokon bara ai ba akai na jami'a ta fara aiki ba wata kila ma ke sai da kikai wata shida tukunnin jikinki yana kin shaki iskar birni in ganki ma da kyau na ganki matsalan talakan mutun kenan daga yazo birni an dauke shi gidan masu kuɗi ya fara cin kaji yana shan AC sai ya fara canza salo ai idan da amana ruwa ba zai dafa kifi ba idan da tarbiya bai kamata ki zo gaba na kina faɗa min wannan maganganun ba ko ba kuma aikin san na girme ki au wai kai maganan girma kike yi ai in dai a cikin gidan nan ne sai dai ki yi kokarin kwato yancin ki dan ki sa a ranki ni kaman kishi yake ce abokiyar adawar ki aikin banza kawai An zo cin azumi. Lallai yarinya. Lallai zan nuna miki birnin gabas yake. Sai na sake shiga tar ba uku ba. A duniya wani labari ne. Ke duniya. Ke duniya. Wada abokan arziki barkamu da wannan lokaci sako daga cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine Center sunana Ibrahim Suleiman wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar binciken ta akan matsalolin al'aura ga maza da mata kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation a yanzu wannan cibiya ita ce lamba 1 kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na karancin mani An-Nur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly muna albishir ga jama'ar kasar Kamaru da kuma kasar Benin cibiyar An-Nur na nan tafe in Allah ya yarda muna da sabon office da muka bude a birnin Accra na kasar Ghana anan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam da kuma birnin Lagos anan anguwar Agege Marcus The Comer Road number 61 sai birnin Yola inda muka bude office anan Zaranda Street daidai gidan kifi sauran officeshin mu kuma a fadin Najeriya da Niger jama'a sun san su jama'ar garin Arlit muna da office anan daidai Kasis Merami jama'ar birnin Niamey Maradi Doso Agadas da kuma Difa duka muna da officeshi a wadannan gurare kai tsaye ka dauki wadannan lambobi kada jama'a su manta muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa kai tsaye kuna iya daukan wadannan lambobi domin tuntubar mu jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunan mu ne a halattattun officeshin mu An-Nur Islamic Medicine
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Ilyas. Sunana Dr. Muhammad Sani. Wannan cibiyar ta mu tana binkito muku magunguna ta karkashin littattafan addinin musulunci. Da wannan cibiyar ta mu ta Aliyu tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani Aisha an warki ina masu fama da matsalar istimlai wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a cikin dan adam kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi. Idan kuma ciwon ya yawa yakan taba kokoro dan adam. Ina masu fama da matsalar sanyi domin shi sanyi sunansa ne daya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai rike baya backbone, akwai na mara infection, akwai na kashi rheumatism, akwai na guiwar joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea. Ta fannin masu fama da ciwon kuma ciwon hanta ABC. Ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma. Ina masu fama da tsohon kariya ko tsohon targadi. Ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyambon ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye. Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsalar ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka. Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzabin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure. Ina masu fama da fitsarin kunci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu. Cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu dora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah. Za ku samu babbar cibiyar a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan Man Total, Royal Two Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Benin, shago mai lamba 5B. Za ku samu reshen mu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalungo za ku same mu a MC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Benin. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a fadin duniya. A ƙasar Niger muna Maradi Kudu da masallacin Jingine. Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Niger cikin garin Maradi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan account number da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islam Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne. Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ke duniya. Ke duniya, ke duniya, duk mai tafiya a ciki nake yi nazari. Ke duniya, burin kowa a ciki nake yi katari. Ke duniya, wani in ya samu wani ko yayi hakuri. Ke duniya, na san abinda ba a so a gani. Sameki
Haba Hajiya Firdausi, ya zaki mun haka? Kin sani fa cewa dukiyar nan ba ta aba ce ta mutane ce. Saboda fara Allah. To shikenan zan kira ki. Ah Nasir. Hajiya. Kai ne haka yanzu da zaka kamar da rawal giya? Wallahi Hajiya ni ne. Barka ne Hajiya ya gida. Ta biya kalau. Bismillah ga gurin zama. Ina gajiya ya hanya. Alhamdulillah Hajiya. Ikon Allah. Ha, ashe kici anan. Wallahi kuwa. Allah sarki. Ai bata nan. Zainab din ta fita. Sabanin ku ba yawa. Yanzu nan bata dade da fita ba kai kuma Allah ya jiho ka. Zainab ta fita Hajiya. Ta fita. Kinan kina nufin Zainab tana fita ba tare da sani na ba? Ah, ban taba gani ba gaskiya. Ina ga dai yanzu ba wata kila da dalili. Haka kawai dai bana ganin tana fita gaskiya ban taba gani ba. Amma na ga haƙina ne a matsayina na mijinta. Ko bana gari ta kira ni ta sanar da ni idan za ta fita. Na sani kafin ta fita. Haka ne gaskiya ne. To ina wata kila wani abin ne ya kamata ko na gaggawa ne. Shi yasa ta fita. Amma ba ta dade da fita ba. Mugala sa ciki ka dan sharuwa mana. A Hajiya ba komai. Banna anan kawai. A ba Nasir ni da ko aidin mun zama daya. Mugala sa ciki ka dan ci abinci, ka dan sharuwa, ka huta kan ta dawo. Bata bar miki mukulli ba? Bata bar mun mukulli ba. Amma na san duk inda ta je ba ni za ta yi ba. Insha Allah za ka ga ta dawo. Mugala sa. Shikenan. Sannu Nasir. Sannu Hajiya. Yawwa, ya gajiya? Kai gajiya akwai. Bari a kawo maka dan ruwa mai sanyi ko lemo ka sha. Wannan ai ba komi. An riga an zama daya. Ka dauko gajiya. Sannan ga wannan. To godiya nake. Kana buƙatar kulawa gaskiya kin san wannan abin da nake so ne yi tuwo ba ai ina son tuwo so a to ya za a yi ai kawai ai da shi wa sarki ya ki mutum a Nasir alhamdulillah tunda ka ci abinci ka koshi kamata ya kuma ka shiga daga ciki ka watsa ruwa ka huta dama abin da matafi ya kamata ya fara yi kenan ya watsa ruwa to kai ka zo yunwa ta riga ta ci ka amma yanzu da ka ci abinci ka je ka watsa ruwa Hajiya watsa ruwa fa kika ce yi mana ani ina ga iya wannan karamawa ma da aka yi min alhamdulillah ina godiya ta ai ban taba sanin baka yadda da ni ba sai yau ni na dauka da ni da ku mun zama abu daya Hajiya ba rashin yadda bane gani nake kamar ni ya za a ce in shiga ɗakin
ban ɗakinki in yi wanka ni ina ganin hakan kamar bai dace ba saboda gamayya eh to haka ne mana in ba mai ya bace ni ya za a kace ba za ka shiga ɗaki na kai wanka mai a ciki to abinda zai sa in yadda da cewa ba wani abu kake tsammani daga guri na ba kawai ka shiga kai wankan nan shine zai sa an tabbatar da lafiya lafiya mun zama daya haba yaushe za a yi haka kawai ka shiga ga daki na da komai a cikin toilet kai wankan ka ji sanyi shikenan hajiya zan yi ina ban dakin yake ga dakin nan ka shiga akwai komai da komai Ta na zauna bai ga gari ba haba ni kuke zance ɗaya bayan ɗaya sai na dora ku a keken bera wallahi Bulama Alhaji wannan zancen da ka zo min da shi kana da tabbaci a kansa da hujjoji dan fa ba na son labarin shi a ci fadi Alhaji ina da tabbas Alhaji ka san ba na kawo maka zancen da ba gaskiya ba ne kuma duk wannan abubuwan da nake Alhaji domin kai nake saboda haka shi yasa na zauna na saka kunne na sosai na ji Bulama Alhaji in dai ko haka ne to mun samu hanyar da za mu rusa auta barbas ya kare yanzu babban abin da nake so da kai ya za a yi ka jawo mun sakir ya dawo nan ni kuma zan yalwata shi da duk wata bukata ta shi kuma ta hakan za mu bi mu ga mun karya su shikenan hakan yayi dade Alhaji ni kuma Bulama dan sa Sagiru sai na tsindima shi a cikin shaye-shaye da har karban za da inda zan lalata rayuwarsa gaba daya da kwari da bakarsa za mu dauka mu harbe shi Bulama Alhaji a kasuwan ni kadai gayya ne na samu hanyar da zan maganin sa yawa waye ga ya masa ana aro da kayan aras babu wallahi sai na nuna mishi ja da ni kamar ja da mutuwarsa sannan sai ne masa karayar da ba zai taba tunanin wai rayuwa za ta iya juya mai haka ba hakan yayi kai dai ka ci gaba da zuwa min da information an gama ni kuma a shirye nake in ga cewa na taka dukkan mai sanya gaba ya jinjina gare ka Alhaji Alhaji ka isa Alhaji ka fi su Alhaji kai ne nera kai Alhaji ba dan kan na fadi wani abu ba abin shi ne godiya nake ke duniya ke duniya assalamu alaikum wa rahmatullah sunana abdullahi yunus shugaban cibiyar magani na kashful aliyin kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka ka bari imaninka ta buta hanyar yanke kauna da samun sauki dan kai ta shan magani ba ka warke ba musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau AIDS mai karya garkuwar jiki to ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba mallan na ta'ala hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B a bangaren masu fama da rauni ta fuskar mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa wadanda aka gano su bisa ga bincike na Islama ku jarraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku za ku same mu a Maiduguri babban layi daidai masallacin Yarbawa saman Bene shago mai namba 1
A cikin garin Kano, muna cikin Maria Plaza, shago mai number 100 dake kan titin Zoo Road, daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja, muna kuje Tipa Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos, muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe, muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza shago mai number 12 kusa da masallacin Izala dake Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza shago mai number 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi benin Alhaji Usman Giwa dake bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai Ron Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka. Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye bane, dole sai an hada da tagwaye. Lakabin dan barna kuwa inkiya ta ce. Allah shine da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdullah domin shi ya gajar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhin sa a halin yanzu da yardar Allah da irin kamun da tayo mutum. Na saka amfani da maganin da nake shirin sa a halin yanzu. Cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. Wannan maganin muka tanadar musu kananan yara. Muka sarrafa ya koma na ruwa domin su yi amfani da shi. Da gaggawa cutar za ta bar jinin su cikin hukuncin Allah. Ita kuma cutar sikila to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya ya dauki da ita. Mun har yi amfani da wannan kalar maganin. Maganin yana ratsa jinin su da bargon sa. Ko namiji ko mace ko yaro ko babba mun saka kashi akan naira 5000 katal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar wani in muka karba jawaban sa ko kuma muka karba ainihin maganganun sa zai sha robar maganin sama da daya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah mubaraka traditional medicine center dake garin Karmami tana da yara sako sako da lunguna. Amma daga cikin yaran da ta yaye wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya kare suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga media su ringa yada shi suna cewa wannan magani na HIV ne kuma na sikila. To jama'a ya tantance ku gane maganin ne yana da launi guda 41 har ma dandanan sa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka idan mutum ya sha maganin HIV kasa da wata 3 da kwana 9 to cutar HIV ba sai ya rabu da ita ba saboda karfin jinyar a cikin jinin sa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno wasu sun san shi wasu kuma labarin sa suke ji yadda ya muni wannan kyauta to ni ma ina gode masa har kullum domin jin dadin maganin sikila da ne wa yaran sa yasa ya bani wannan kyautar waya haka naira 900 kisa na fito nake godiya. Babba address din mu yana garin Karmami jihar Kano karamar hukumar Gabasawa. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri unguwar Kushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Idan aka je jihar Borno muna a Gwange layin tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A garin Kano muna unguwar Riman Auzunawa gidan Maryam Jira. A Abuja kuma muna area 1 Afo cikin statement muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna kasar Chadi muna garin Jammaina unguwar Gasi daidai a Sambu. Wa'anda suke kwatan kasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan bukatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka. Ke duniya ke duniya ina jin dai Alhaji Auta bai san an ga mutanen kawo shago ba ko? Kaga tsaya ka kwantar da hankalinka ni ma irin ka ne
ba zuwa ne in balle maka aiki ba a gani fa ni ban fuskanci fa abin da kake magana akai kaga dakata da Allah ka daina wuta kwana kwana wai in tambaye ka wai ba neman duniya ne ka kasuwan nan bane wai arziki arziki ne zo nema ba ni mata nazo ni dalilin mata ne nazo kasuwan nan mata to ai duk ɗaya ne su matan da ka zo neman su da su da kuɗi to ai duk hanta ɗaya ne ka taba gani an taba raba hanta da jini kaga mala tunda ra'ayin mu ba iri ɗaya bane da kai kawai ka rabu da ni ka je kai sabga ka ne sabga ta da Allah wa kake malam sagir dan Allah yanzu idan baka samu kuɗi ba to ai na baka samu mace kaga tunda har ta kai da na iya kai matakin da zan dauki naira miliyan 1 tawa ta kai da ka kwa ina raba hanya da talauci yayi nan nayi nan wallahi alhamdulillah an zo gurin kana ji na ko wallahi zaman ka a gindin giginya to babu abin da zai jawo maka sai gindin asara gara ka matso gindin inuwar da zaka dan dasa mai dadi mai annashuwa tafi maka alkhairi kaga mala ni fa ga baki dai wannan lissafin na karban gani ba kai mun bayani yanda zan fahimce kai me wani igiye inuwar gwaye inuwar waye fito kai mun Hausa in gane to shikenan kar ka damu ni nan yanzu zan maka gwar gwar ka fahimci komai ka gani nan to ni yaran Alhaji Lawan ne mataka zaka biyo ni in kai ka gaban Alhaji Lawan kai masa aiki to zaka samu daloli ba ma naira ba daloli da ka sani ai ka san su irin na America to zaka same su Alhaji Bilal to kai yanzu iyalin safin ka idan ne da na amsa wannan bukatar taka shi kuma shagon mahaifin nawa ya kake so ya kasance ya wargaje kai ana gabas kana yamma yanzu ba bukata kake so ta kudi kai ba to idan har baka zo gindin wannan inuwar ba ai har yanzu ba zaka samu irin abin da kake so diba kai sakin malaka na da ta Alhaji Alhaji auta ne amma sai naga ashe ba kai sakin din ake kira ba wannan ne daban ya kamata in bar gurin nan daga bayan kuma mai magana to yawa nagode sai mun yi magana maganar wannan mutumin fa gaskiya ce tabbas idan na ci gaba da kasancewa kasan abba babu abin da zan tsira da shi idan nake so na yi kuɗi cikin kankanin lokaci ta yaya zan tsaya ana dan samun naira 100 naira 200 wanda fa wannan dildin da ne na miliyan 1 babu abin da na tsira da shi kai gaskiya sai na bi wannan mutum gaskiya dole fa ya kamata in je nemi wancan mutumin ko magana nan da ya faɗa complete ɗinta gaskiya ne ma babana kai bula ma a duniya wani labari na saya sha bamban da naka a duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka wani zai aikata alheri duniya wani ko zai aikata sharri duniya ma'aikata alheri kalmacin tsaro da kowa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji.
ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka daukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar yaro karami, ko ka dinga ganin kuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin faroruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai kai a zaune. Tashi da gar, zama da gar. Duwayen nan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma, ko ta hawan jini, ko cuta mai kare garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa daga ba ma'ana istimna'i. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne, ko ciwon ido, ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro, ko ulcer. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma, ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata wanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin faroruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana daukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko wanda suka samu dogon lokaci ba su samu karuwa ba, ko idan kin samu karuwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Baya da haka ina kara kira ga iyayenmu mata wanda kirjin su ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, kai magunguna da zamu baku za a samu biyan bukata a kai. Kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba, ko yana yawan mafarke, ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu iya Port Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Secretariat, ko ku neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Samunaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Metama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a lambobin wayar mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere garejin Alhaji Isu Ogamboy, ku yadda da Allah. Sannan muna aika sakonnin mu a ko ina a fadin duniya. Suna nan a kasuwar Kantun Kwari titin IBB gidan Alaramma daura da masallacin Ahmad Tijjani. Dan neman ƙarin bayani sai kira su alambar waya kamar haka. Wani in ya samu wani ko yayi hakuri, ke duniya.
Sunny.